tarbiyyar yara a cikin addinin musulunci ko kuma haƙƙin da ƴaƴa suke da shi wajen iyayensu cikin addinin musulunci. In mun ga dama mu ce haƙƙin ƴaƴa a wurin mahaifansu, in kuma mun ga dama mu ce tarbiyya a musulunci. Ƙarshe dai duk abin da za a faɗa baya nesa da juna. Na farko dai ya kamata mu sani cewa ɗa ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ga mahaifansa. Daga cikin ni'imomin Allah akwai ɗa wanda duk Ubangiji ta'ala ya bashi haihuwa, mace ko namiji, to ya bashi wata ni'ima cikin ni'imominsa. Kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa ya kasa ma'aurata kashi hudu. Kashi na farko waɗanda Ubangiji ta'ala ya ba su ‘ya'ya maza da mata. Kashi na biyu waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba su ‘ya'ya mata kaɗai ba maza a ciki. Sai kashi na uku waɗanda aka ba su maza kaɗai babu mata a ciki. Sai kashi na hudu wanda Ubangiji ta'ala bai ba su ba ko macen ko namiji. Wannan shi za mu hango cikin faɗin Allah ta'ala lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Abinda ayar nan take cewa Allah shine mamallakin sammai da ƙasa gaba daya, sannan kuma yakhluqu ma yasha yana halittar abin da ya so. Yahabu liman yasha'u inatha yana bayar da kyautar ‘ya'ya mata ga wanda ya ga dama, wa yahabu liman yasha'u dhukur sannan yana bayar da kyauta ta ‘ya'ya maza ga wanda ya ga dama. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma Ubangiji ya garwaya musu waɗansu ‘ya'yan su zama maza waɗansu mata a haɗe. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, sannan Ubangiji ta'ala yana sanya wanda ya ga dama ya zanto bakarare. Idan an ce bakarare wanda baya haihuwa, to wannan hikima ce ta Ubangiji, haka ya so ya samar da bayansa. Ashe kenan ƴaƴa ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma za mu ga cewa annabin Allah Zakariya alaihi salatu wassalam, gashi Ubangiji ta'ala ya bashi annabci da manzanci, amma yana ganin cewa tun da baya da ɗa har yanzu akwai ragowa na abin da ya kamata a ce ya samu a zama na duniya. Yana ganin kuma akwai tawaya tattare da shi a matsayinsa na ɗan adam in ba shi da ɗa. Don haka ya yi turokon Ubangiji subhanahu wa ta'ala don ya ba shi ɗa. قال ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. yana cewa ya Ubangiji, kashin jikina ya riga ya yi rauni, kaina gaba ɗaya ya kunnu da furfura saboda tsufa, amma tare da haka ban ɗaya bai tsammani daga rahmarka ba, ina sa ran zaka iya bani ɗa. Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati akiran fa hab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Yace ina tsammanin aiki da musulunci da yaɗa shi da yaɗa da'awa ya yanke bayan ni na bar duniya, idan ya zanto bani da ɗa zai gaje ni ta wannan babi, ta wannan bangare. Sannan gashi matata dama can bakarariya ce, tana cikin kuruce ta ma ba ta haihuwa. Fa habli min ladunka waliya, ya Ubangiji ka bani magaji daga gare ka. Yarithuni wa yarithu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya, magajin da zai gaje ni ya kuma gaji zurriyar gidan Yaqub. A nan abin da yake nufi da gado ba gado na dukiya ba, gado na annabta, gado na manzanci, gado na yada addinin musulunci da kira zuwa ga addinin musulunci. Abin da yake nufi kenan. Waj'alhu rabbi radiya, ya Ubangiji ka sanya dan da zaka bani dan ya zama yardajje a wurinka. Hankalinsa bai kwanta ba cikin wannan addu'a da yake ta yi har sai lokacin da aka masa bushara. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Ya kai Zakariya, lalle muna maka bushara da ɗa wanda yake sunansa Yahya. To a nan gurin a ce ga annabi cikin annabawa
manzo cikin manzannin Allah yana ganin rashin ɗa tawaya sai ta tare da shi, bai zama kamili ba har sai lokacin da ya zama ɗa, duk da annabtar da yake da ita da manzanci. To ai kaga mutumin da ba annabi ba lalle zai ji kansa cikin kewa da tawaya da rashin kamala idan baya da ɗa ko idan ba ta da ɗa. Ashe ɗa ni'ima ce daga cikin ni'imomin ubangiji. Sannan kuma ɗa ƙawa ce ta rayuwar duniya, ado ne. ubangiji ta'ala ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wato da dukiya da ƴaƴa wannan kawa ce ta rayuwar duniya, ado ne a cikin rayuwar duniya. ma'ana wanda yake da ɗa ko wadda take da ƴaƴa ɗin nan suna yi mata kwalliya ta zanto tana ado da su, a gansu tare da ita, sun fiti tare ko sun dawo tare ko a zo a same su gida tare. Wadda ko ba ta da ɗa ko ba su da ƴaƴa, to wannan kenan babu wani nau'i na ado ko kwalliya ta tare da su, sun yi hasarar wani bangare na kwalliya ko ado, kamar yadda wannan aya ta nuna cikin suratul kahf. Sannan kuma nan take ya kamata mu san cewa ɗa jarraba ce daga ubangiji subhanahu wataala, wanda Allah ya bashi ɗa to ya bashi jarabawa ce ubangiji ya baki ƴaƴa ko ya baka ƴaƴa. ubangiji subhanahu wataala ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna, ku sani dai ƴaƴanku da dukiyoyinku fitina ne a gare ku. Sannan kuma ɗa yakan kawo wa mutum daɗin rai da sanyin zuciya duk lokacin da ya ga ɗan nashi ko ta ga ƴarta. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Abu Ya'la, alwaladu thamaratul qalbi, wato shi ɗa ɗanɗano ne a cikin zuciya, daɗi ne ke mutum ke samu a cikin zuciyarsa idan yana da ɗa ko idan tana da ɗa. Sannan kuma su ƴaƴa tun da jarraba ce wani lokaci sukan sa mutum ya zama marwaci, kamar yadda manzo Allah ya bayyana cikin hadisin Abu Ya'la, innahu mabkhalatun, da yana sa mutum ya rika rowa. Abin da ya kamata ka yi ihsani da shi da ƴan uwanka ko makwabtanka, sai ka rika ganin kamar idan ka yi to ka rage wani kaso na gado da ya kamata ka bar wa ƴaƴanka, sai ka fasa. Wato da ya zama dalilin rowa kenan. Sannan manzo Allah ya ce alwaladu majbana, da yana sa mutum ya zama matsoraci. Idan za a tafi yaƙi na addinin musulunci, wanda ba su da ƴaƴa sun fi taron aradu da ka su shiga cikin rintsi cikin abokanan adawa, amma mai ɗa yana jin tsoron idan ya mutu zai bar ƴaƴansa marayu, da haka sai daga tsayawa daga baya. Sannan kuma ɗa abu ne da ke sa mutum takaici da bakin ciki idan bai samu tarbiyya ta gari ba, idan yaro ya tashi ba a nutsa ba, idan yarinya ta tashi ba a kimtsa ba, kullum iyayenta suna cikin takaici da bakin ciki. Sai manzo Allah ce alwaladu mahzana, da abu ne da ke sa mutum jin takaici da jin zafi a zuci. Haka idan yaron ya kamu da wata cuta wadda take mai wahalar warkewa, wadda baya iya barci, sai ka ga yadda baya iya barcin nan mahaifiyarsa ma ba ta iya barci, wani lokacin ma shi ya iya barci ita idan tafi. To dukan waɗannan al'amura ne da suka shafi ɗa a takaici, wannan kamar mabuɗi ne na abin da ya shafi ɗa don musan matsayin ɗa. Kuma ku gane cewa a cikin addinin musulunci lokacin da ake maganar ɗa, ana maganar ɗa ne a matsayinsa na ɗa. Ba ruwanmu da ya zama namiji ko ya zama mace, namiji dai ɗa ne, mace ma ɗa ne. Dan ina jin idan an ce alwaladu a harshen larabci ya shafi namiji ya shafi mace, amma idan ana son bambancewa ne sai a ce al-ibnu ya zama ɗa namiji kenan, al-bint sai zanto ya ta mace, amma idan an ce al-walad to ya shafi su duka. Da haka lokacin da ake maganar ɗa ana kallon shi ne a matsayin abin da aka haifa, sawa'un ya zama mace ko ya zama namiji. In mace ce hakan za ta zama yadda ayoyin suka bayyana ko hadisan, in namiji ne ma hakan zai zama yadda ayoyi suka bayyana ko hadisi. Saboda haka ba bambanci tsakanin ɗa namiji da ƴa mace a matsayinsu na kyauta ta Ubangiji, a matsayinsu na ni'ima da Allah yake ni'imta iyaye da su, a matsayinsu na abin da mutum ke jin daɗi a cikin zuci in yana da shi.
a matsayinsu na abinda mutum zai samu lada idan ya masa tarbiyya ta gari, ko kuma ya kasance